Mai sauraro barkanku da warhaka. Barkanku da sake saduwa da ku. Dan Allah mai sauraro idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel din namu mai albarka. Dan Allah ka danna mana subscribe kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Za ku ji cewa shugaban ƴan bindigan nan wanda ake wa laƙabi da Aleru ya ce shi fa baya satar mutane kawai kashe su yake yi. Sannan kuma za ku ji cewa Atiku dan takarar shugaban kasa a jam'iyyar PDP da kuma Bola Ahmed Tinubu dan takarar shugaban kasa a jam'iyyar APC za ku ji cewa wane ne ya dace da nagartaccen mataimaki. Sannan kuma za ku ji ɗan bindiga sun kashe ƴan sanda har guda biyar da wasu mutane a jihar Katsina. Sai a gyara zama domin jin yanda ta kaya. Kafin nan dan Allah mai sauraro a danna mana subscribe kana a danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Gogarman ɗan ta'addan da aka naɗa sarkin Fulanin ƴan Todo wanda ake kira Adamu Aleru a da ya yi kurin cewa shi baya sace mutane idan ya kai farmaki garuruwa. Adamu Aleru ya ce ni bana sace mutane kashe su nake yi amma yarana suna yin haka. A tattaunawar da Aliyu ya yi da BBC ya bayyana cewa dalilin da ya sa yake kashe mutane shine yadda ake musgunawa Fulani da makiyaya. An musguna musu an yi watsi da su kamar ba ƴan ƙasa ba. Sojojin sama na kashe su sannan duk inda suke su biyo su yi kiyo duk an kwace musu. Babu su yanzu waɗannan su ne dalilin da ya sa nima ba zan bar mutane su huta ba. Shi ko ɗan ta'addan da ya jagoranci sace yaran makarantar mata na Jangebe ya bayyana cewa sai da aka biya su naira miliyan 60 sannan suka sako ɗaliban. ƴan ta'adda na gallazawa mutane a yankin arewa maso yamma. Iyaye sun ga yadda ake kashe mutane da 'ya'yansu a yanka su kamar dabbobi. Da yawa wasu sun rasa matsugunansu sannan wasu sun rasa na kusa da su dalilin ta'addancin da ya ƙici ya ƙi cinyewa. To Allah sa mu dace. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya zargi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da sharara ƙarya game da abubuwan da suka faru a siyasa a baya. Atiku Abubakar ya yi tirda takarar musulmi da musulmi wanda APC ta yi cewa bata yi wa Najeriya adalci ba. Atiku Abubakar ya ce mamakin da APC za ta zaɓi wannan baibawan burmin a siyasa na ƙasa kamar Najeriya mai mabiya addinin al'adu ba ɗaya ba. Haka wazirin Adamawa ya bayyana a tattaunawarsa da gidan talabijin na Aris TV a ranar Juma'a da ta gabata. Ranar 10 ga watan Yuli ne Bola Tinubu ya bayyana sunan tsohon gwamnan jihar Borno Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa na takararsa. Tinubu da Shettima duk musulmi ne, lamarin da ya haifar da cece-kuce a fagen siyasar Najeriya. Atiku Abubakar ya ce batun tikitin musulmi da musulmi shine kusan kandagarkin da ya yi masa katanga da Tinubu shekaru da daɗewa tun kafin kafa APC. Atiku Abubakar ya bayyana yadda ya goyon bayan a yi tikitin musulmi da musulmi a lokacin zaben shekara ta 2015 da ya zo. Ni ban yarda a ce daidai ne a ƙasa kamar Najeriya mai ƙabilu da addinai mabambanta amma a ce wai a fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa duk musulmai, in ji Atiku. Atiku ya ce duk da cewa ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na APC wato Shettima a yankin arewa maso gabas yake inda Atiku ya fito, duk da haka Atiku ya ce shi ne ya fi alamun yin nasara a zaben shugaban ƙasa da za a yi a cikin shekara ta 2023. Atiku ya ce Tinubu abokinsa ne, ya ƙara da cewa hakan bai hana ra'ayinsu ya bambanta ba a fagen siyasa. Bayan haka Tinubu ya ƙaryata wai Atiku ne ya kafa jam'iyyar ACN ya ce ba Atiku ba ne. Atiku ya tsunduma ACN ne bayan ya zama tsakaninsa da Obasanjo shugaban ƙasa a wancan lokacin ya gagara an yi watsi da shi a gefe. Saboda siyasa Atiku ya koma sai kanta da ƙarya yake shi ya share maganganu ba su da
asali ko tushe. Ina tabbatar da cewa mataimakin da na dauka yafi mataimakin da Atiku ya dauka sau dubu, ba za a iya hada su ba. Cewar Bola Tinubu, ni mataimakina za mu hada kai ne mu gina Najeriya wa al'ummar musulmi da kiristoci, ba don wani na musulmi ba ko kirista ba. A wannan lokacin kasarmu da take halin kanikayi, dole mu fi mai da hankali wajen zabo nagartattun shugabanni ba san rai ba. Yan bindiga da ke dauke da muggan makamai sun kawai kauyen Gatagawa da ke karamar hukumar kankara jihar Katsina, hari inda suka kashe yan sanda guda biyar da wasu mutane guda uku. Kakakin rundunar yan sandan jihar Katsina, Gambo Isa, ya tabbatar da haka wa manema labarai a ranar Alhamis. Wata majiya ta bayyana cewa maharan sun fatattaki mazauna kauyen inda suka arce cikin daji. Maharan sun kashe tsofaffi har guda uku wanda suka kasa arcewa. Ya ce mutane da dama sun ji rauni, dalilin harin kuma maharan sun sace dabbobi da dama daga wannan kauyen. Kuma wanda suka ji rauni na nan a kwance a asibitin kankara, likitoci na duba su. Bayan haka Isa ya ce yan sandan da maharan suka kashe ma'aikata ne daga rundunar yan sandar jihar Kano da aka turo su jihar Katsina domin yin aiki na musamman. Ya ce ɗaya daga cikin yan sandan da yan bindiga suka kashe Mufal ne. Isa ya ce rundunar ta fara gudanar da bincike domin kamo maharan. Maharan sun kai mutum 300 dauke da manyan makamai da suka kaiwa kauyen Hari misalin karfe 6:45 na yamma. Hare-haren yan bindiga ya tsananta a yankin arewa maso yammacin kasar nan. Mahara na yin garkuwa da mutane, sun hana mutane noma a yankin, sannan suna sacewa mutane dabbobi. Mi sauraro, don Allah, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel din namu, don Allah ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrwar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora.